menene so, menene kauna na tambaya, menene kishi, menene daɗin rayuwa. Kai ne so, kai ne kauna amsar tambaya, kai ne kishi, kai ne jin daɗin rayuwa. Bayan karfi mai fuskar raina ke ce, ma'adanar sirri mai raunana ruhi na ce, kakaf cikin 'yan mata ke din aitam saman ce, ina jin daɗi soyayya na dace, mata ta farin cikin 'ya'yana aike din ce, na samu fara doguwa alkyabbar mata. Jinkirin shekara 1000 zan yi shi idan za a bani kai. Ni burina na rayu gidanka na kwanta na tada kai. Insha Allah zan haifi diya wacce za ta yi kama da kai. Mi mata tarbiyya halaye ta yi koyi da kai. Raino sai momi kulawar ya kuma na ga kai. Ribar soyayya aure ne naka na gazaganta. Min farin ciki mai kore min damuwa, ina mun saba zuciya da ke ta shanuwa, hasken ki nake gani ko a duhu tauraruwa, kin mamaye duk ciki na gare ni kin zama garkuwa, na ji kishi ke ɗaya ce wacce za ta ban ruwa, zaman mana duniya na more daɗin rayuwata. Cikin duniya ta da kai na fara soyayya tun ina yarinya ta, murmushi in kayi kunya ta sanar fa fuskata, idan na same ka an aje kwarya akan gurbinta. Ya adadin kulawa, ya adadin kauna, ya adadin zama, ya adadin haƙuri da inganta. So komai in ka ce zanayi, shi yasa ni nake kaunar ki mun haɗa kai gun ra'ayi. Alhamdulillah na samu miji mai tausayi. Insha Allah fata me kirai san bane. Kuma salli ala Muhammad manzo na nabi. Sallallahu alaihi wa sallama annabi shi ke mana gata.